Tofa al'ummar Nijar wata sabuwa kun san abin da ke faruwa dangance da taron da ake gudanarwa dangance da yaren ƙasa. Kun san abin da yake wakana da ma sauran rahoton da muke tafa muku da shi, amma sai mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Kar a manta da alamar like kuma da subscribe. Dangance da yaren ƙasa, wasu sun ce a sa yaren larabci don shi ne ya fi, wasu sun ce a sa yaren faransanci, wasu kuma sun ce a sa yaren hausa da zabarmanci. To a ra'ayinku wani kuga ya fi? Amma za mu samu wani bidiyon wani bawan Allah wanda ya yi shi ma wani matuƙar jawabi kuma ya ja ra'ayin mutane sosai, inda ya ɗauki hankulan mutane a shafin yanar gizo. Muna fata zuwa ga ƙasanmu Allah tabbatar da alheri, Allah sa a zaɓi yaren da ya fi inganci. Mu a ganin mu a zaɓi Hausa. Hausa saboda yare ne Hausa wanda in ka lura Afirka yare ne babba wanda shine na ɗaya daga shi sai Swahili. Shine yaren da ya ƙarhi wanda mutane mafi yawa suke amfani da shi. Kuma Hausa akwai wanda ƙasashe da dama suna amfani da yaren Hausa. Mu a ra'ayinmu a ɗauki yaren Hausa a ɗora shi, shine wanda za mu rika amfani da shi a ƙasarmu a Nijar. Duk ku manta da alamar like, yan wasan ku samu bidiyon nan like, san muke isa zuwa ga mutane da yawa, domin mu ma ra'ayinmu ne muke bayyana. Amma kafin nan da zan samu wani bidiyo na dan uwa, sai ku kokari ku sa alamar like. Muna ƙara maimaita ka sa alamar like. To fa wata sabuwa yare biza asawa Niger. An zaɓi yare bi su ne langue national. Kai wannan asusu ku masu ba da shawara da kuka ba da san bata yi ba. Ana bisa hanya tiryen yanzu an zo wasu sun zo sun shawo kwana da mu. Ka kurban mu hankali bi da Allah da Annabi, kun ji ka kurban mu hankali bi. Ku dauko kawai tafiya tsarin da ake yi Afirka, ku ga mun kasa nawa ake yin langue official yare bi. Kai ku je duk duniya ma ku bincika. Ba a taba yi ba. Komi Niger namu sai ya bambanta da na kowa. Komi Niger sai an zo an hada haka, wasu ke kalubalanta mu suke ganin cewa abun nan mu mun zo muna ta yin abu a ba mu yin irin yanda revolution suke yi a shugabancin kasa. Shugaban kasa guda ake dauka a yi mai biyayya, a kuma bi a nuna mi haɗin kan 'yan kasa kenan, dan a haɗa kai ake asa shugabanci. Jama'a mu dauki duka kasashe da suka revolution, Robin Mugabe da suka zo duka kabilu ne suka revolution suka samu inci. Amma wannan da aka zo yin magana yare cikin kasa, a sa wani yare ne na cikin kasa, yare guda aka dauka. Ba yana nuna cewar ba a san yare na ba, ko ba a san yaren ka, ko ba a san yaren wani. Yana nuna haɗin kai kenan. Yana nuna haɗin kai. Nelson Mandela South Africa da suka yi suka kare yare da yawa ne suka nemi inci, amma da aka kare yare guda aka dauka aka sa shine langue official. Duk duniya baka zuwa wata kasa ka iske wai yare bi shine langue official. Gwamnati da yan kasa su hito su ce mu kasan mu yare bi ne ake yi. Yare guda ake dauka dan a nuna mu duniya haɗin kan wannan kasar da goyon baya, da ko ba yana nuna wani bibiko ba ko bambanci. Haɗin kai ne kuke nuna wa kuka zaɓi yare guda. Daga lokacin da kuka aza yare bi kun nuna kasar ku kenan ba ku da haɗin kai. Ba ku da haɗin kai. Algeria da suka yi ma yaƙi suka ƙare, suna da yarurruka kala-kala, kowa ya zo an yaƙin nan, yare guda suka ɗauki larabci suka sa langue official. Libya da suka yaƙi suka ƙare, bayan an samu inci an yi komi, da gwamnatin su ta zo, gwamnatin yare guda ta zo, duka kowa aka ce aji yaren shi, aka zaɓi yare guda ake ɗauka. Aje a yi zaɓe, a zaɓi mutane su yi zaɓe wa za ku zaɓa, ko kuma shugaban ƙasa ku zaɓa da shi ya zaɓa muku yare guda, yaren da ya zaɓa ku hauda shi kawai shi ne. Amma kun zo wannan magana, kuna magana kuna warwarewa, wasu na tamka wasu na warwarewa. Ana magana ana warwarewa. Sa yare bi cikin kasa nuna cewar kasar nan ba hada take ba kenan, ba magana guda ake bi ba. Shugabanci dan me aka sa shugaba guda? Ma'ana ce abin yake nunawa mana, ana nihin ma'ana da abin ma'ana yake nunawa. Ma'anar tafiya guda kenan, hanya guda ake dauka, shugaba guda, yare guda ake dauka a sa cikin kasa. Duk kasashe in suka tashi, IAS mu da muka zo gaba daya, Mali da suka yi assistant sunan Assimi Goita, yare guda ne aka zaba, aka ce wanga shine langue official. Burkina Faso da suka yi yare guda suka zaba, suka ce wannan shine yare langue official, yare na kasa kenan, wanda kowa zai yi aiki da shi, in ma baka iya baka je ka koya. In kuma ka iya daman shine aka zaba. Ba yana nuna ba a san yaren ka ba ko kuma yaren ka kowa ne. Duk wata kasashen duniya da kuka gani kowa na da yare, kowa yana da yarurruka da yawa, amma zawa suke su aje su dauki yare guda. Indiya di yawan su yare guda suka dauka langue official. Ba a hana ka can cikin gida ka yi yaren ka ba ko wani waje, amma in aka zo cikin kasa za a sa doka kasa sai a dauki yare guda a sa.
dan dokoki ya nuna ba da ma'ana cewa kuna da haɗin kai kun yi tafiyar da kuke yi tafiya ce guda. Mu mun taho wasu sun yi kwana da mu kun sha mutane kwana kun sha wanda ina ne za ku taya can. Yare bi mi ma'anan abin me yake nihi yare bi kenan. Yare bi mi wacce ma'ana kenan abin da zai bada kwata abin bai da ma'ana aka sa yare bi. Ma'anar yare guda haɗin kanku 'yan ƙasa kenan, kun haɗa kanku kun yarda in ma duka za ku ajiye yaren ku a ɗauki yare guda, wannan haɗin kai kenan da nuna cewar yadda kuka goya ma mutum guda baya shine shugabanku, kuka haɗa kai ku yi kundi guda sai ku aza yare guda a yi magana da shi wannan yaren birni da ƙauye ko ina a ce shine ake aiki da shi. Ba wai na nuna cewar ba a san sauran yaruka bane ba, amma an zo an ina aka taba aza yare bi, ba inda aka taba aza yare bi sai mu. Komi namu mun kasan ya bambanta da na sauran mutane a duniya, shi yasa namu abu ake ganin tafiyar mu kawai wata irin tafiya ce ga ta nan wata wani kwale-kwale ne malam muke hawa kawai ba mu san ma inda za mu taya ba. Duk inda aka zo a yi abu a ta straight a hau revolution kullum tsayawa ke bisa hanya guda, ba wani kwane-kwane da ake kwana hanya guda ake bi a taitamanta kawai a yi ta tahiya, ba wani magana dawowa ko kuma wani abu ko a gyara ma wani rai ko kada a gyara mai haka nan. Don haka mu 'yan siyasa da aka ɗauko ko kuma wasu mutane masu yi mutane zagon kasa suna ba da shawara banza, wanga shawara da suka bada da Allah su je su binciki duniya ba a haka, ba a taba aza yaro bi ba langa official yare guda ake azawa. In gare ku za a fara koyi ga wurin nan, in kun kare kuma wallahi za a zo a gaya muku a ce ku dai ne kuka taba aza yare bi, ba a taba aza yare bi ba, yare guda ake azawa. Kun fito mutane da wani salo, wanga wani sabon salo ne aski da kwalba, ana yin yare guda. Mine ne haka? Nuna haɗin kai ne, aza yare guda cikin ƙasa nuna haɗin kai ne cikin ƙasa. Yanzu ne za a gane cewa kuna da haɗin kan ko ba ku da. Ba kuwa sai cani ba, ba kuwa an kori faransa ba, nan ne komi za ya tabbata. Tun daga nan an fara tafiya mai harshen damu, tun daga nan an fara rabuwa jama'a. Wai Nijar yare biza azawa su ne manyan yarika ko su ne babban yare na duk wanda aka yarda da su, wanda duk wanda zai zawa kowace ƙasa a duniya aka zo ana magana langa official yare guda ake gai, kowace ƙasa yare guda. Mu da yake jikokin menene mu da aka ɗauko mu biza makawa, mu da muka yi kowa a duniya. Kowa na yin abu na mutane, abu na ci na revolution na ayi murna, mu sai an mu abin da za a dariya. Yalla